Shugaban kamfanin Dangote wato Aliko Dangote zai raba naira biliyan 1 ga 'yan Najeriya. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauki ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Sakamakon garabasar da kamfanin simintin Dangote yake yi zai sanadiyar samar da mutane akalla 60 da za su ci kyautar naira miliyan 1. Jaridar Daily Trust ta fitar da rahoto a ranar Litinin 17 ga watan Agusta cewa sabon shirin Godis Promo na kamfanin Dangote yana ci gaba da taimakawa jama'a. A wannan zango na tsarin garabasar kamfanin Dangote ana neman samar da masu kuɗi guda 60 daga jihohi daban-daban, kuma kamfanin tana yin haka ne ba don komai ba sai domin rage raɗaɗin annobar cutar coronavirus. Annobar coronavirus annoba ce da ta'addabi kasashen duniya tare da karya tattalin arzikin mutane, wanda hakan ne yasa kamfanin Dangote Cement ya sake kawo wannan tsari a Najeriya. Shugaban harkar kasuwancin kamfanin Mrs. Fumi Sani ta shaida cewa duk mutanen da suka samu nasara akwai ƙarin wasu kyaututtuka da za a basu. A wajen gabatar da kyaututtuka ga waɗanda suka samu nasara, Fumi ta ce mutane 27 ne suka takas babbar sa'a, kuma kuɗin suwar haka ya isa zuwa gare su. A cewar daraktar, masu ciniki a kamfanin Dangote za su iya samun kyauta har ta naira miliyan 1 idan har suka yi gamo da wasu harfofi a cikin wani kati. Duk wanda ya dace yin karo da harfa da suka hada da D, A, N, G, O, T da kuma E, wanda in ka hada zai baka sunan Dangote, to babu shakka yana daga cikin masu nasara. Rahoton ya ce irin kyaututtukan da aka samu daga kamfanin siminti na Dangote sun hada da babur, keke napep, akwatin talabijin, katin wayar salula da dai sauransu. Za a rufe wannan garabasa ne a ranar Alhamis 5 ga watan Nuwamban shekara ta 2020, inji kamfanin. Wani babban jami'in kamfanin Dangote, Rabiu Umar, ya ce an samar da wannan shiri ne domin agazawa mutane a bisa annobar cutar COVID-19 da ta ritsa da bayin Allah. Umar ya ce kamfanin Dangote zai raba wa mutane akalla 1,000 kyautar naira biliyan 1. Ya ce muna ganin cewa duk da annobar ya kamata mu sa masu ciniki da mu cikin yanayin farin ciki. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa.